danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 19. Ka ɓata rayuwarka Sadam, ka cuci kanka, haka zalika ka cuci yarinyar da ta ɗauki yadda ta baka. Wannan abu kamar a duniyar kafirai? Haba Sadam, wannan wace irin masifa ce ta faɗa maka? Yanzu ai ga irin ta nan. Kai idan ma ba rashin kunya irin taka ba har kana da irin da zaka ce ta koma maka? Ai wallahi ko ni ne na haife ta ba zan ba ta shawarar ta koma wa mutumin da bai san ciwon ta ba. Wanda ya kyamace ta ya kyamace yadda kuka haɗu kuka haifa. Baka da imani Sadam, alhakinta ne ke bibiyarka. Wallahi yaya ban san me ya shiga kaina ba a wancan lokacin, ban san menene dalilin da yasa na tsanar ƙayya ba. Na gane kuskure na, ku taimaka ku shige min gaba ta dawo ɗaki na, zan kula da ita da riƙayya. Zan ba su duk wani farin ciki da na hana su a shekarun baya. Maganar banza maganar wofi. Yanzu da kaga ka rasa komai ko? Shine zaka ƙara janyo ta ka bata wata sabuwar wahalar? To ba da wani a cikin mu ba za a yi wannan ɗanyen aikin. Abu ɗaya da zamu yi maka shine mu shige maka gaba ka nemi yafiyarta, ko Allah ya saka koma mutum kamar kowa. Domin kuwa ba wanda ya san ranar mutuwar wani. Da haka suka watse suna alhinin halaye irin na kazaure. Suka bar shi zaune dirshan a tsakiyar falo, yana kuka da dana sanin rayuwar da ya yi. A cikin sati biyun da suka gabata ta mayar da kanta tamkar mai zaman takaba. Kullum tana gida, a gidan ma a ɗaki ta rufe kanta. Cikin sa'a ta samu riƙayya ta fara sabawa da mutanen gidan. Hakan yasa take barin da tana sakewa. Jafar kuwa ta ranar da baban shi ya zo, ya mata text cewar ya tafi da shi, ko kayansa bai tsaya ya amsa ba. In ban da kunci da rashin walwala babu abin da ya katutu a zuciyarta. Sai ɗan lokaci zuwa lokaci takan ɗan taɓa karatun jam ɗin da za su yi sati mai zuwa. Babban abin da ke addabar zuciyarta bai wuce inda take son ta manta Sadan ba, amma ko so ɗaya hoton fuskar shi bai taɓa ɓacewa a cikin zuciyarta ba. Ta kasa daina mafarkin shi kamar yadda duk lokacin da idan ta ya kai kan Rukayya take ganin tamkar mahaifin nata ne. Ba don komai ba sai don asalin kamar da suke da shi. Komai nashi ta ɗauko, hatta da manya-manyan idanuwansa da sukan tafiyar da baƙin ciki da damuwar da ke zuciyar Jamila. Haba Ummi, ina yake shirin jefa kanki haka? Yanzu ai mutum a duniya ba zai fito ya fira da iyayen shi ya mishi daɗi a ran shi ba? Sai dai tun da kika dawo gidan nan baki da wani aikin da ya wuce ki shige ɗaki ki kulle? Haba umman babba. Da murmushin ƙarfin halin da ta ƙaƙalo, ta ɗago tana duban Goggo wacce a zahiri bata san lokacin da ta shigo ɗakin ba. Wallahi babu komai Goggo, karatun jam ɗin nan ne ya sako ni a gaba. Kin ga babu bai sanar da ni ba sai satin da ya wuce. Kuma ni na ma rasa ta inda zan fara karatun wallahi. Gashi sati mai zuwa za mu fara jarabawa ban ma sanya zan yi ba. Ƙarasawa ta zauna a bakin gadon, kallon ta take cike da so da kuma tausayawa kalamanta. Ummi da ada take mutum mai tsananin son karatu, yau ita ce take magana ta mance yadda ake yi. Girgiza kai ta yi sannan ta kama hannunta. Hakan ya sa je ta miƙe daga kwancen da take tana murmushin ƙarfin hali tana dubanta. Banda abinki Ummi ai daurewa zaki. Idan kika yi la'akari da yanayin da muke ciki, zaki gane baya son ki rasa wannan dama a karo na biyu. Ki yi haƙuri ki daure ki yi karatu. Kada ki tsaya wurin duba ƙurewar lokaci. Kina ji na? Haka ne Goggo. Insha Allah zan iya ga kokari na. Allah ya taimaka ya miki albarka ya kuma shige mana gaba baki ɗaya. Amin amin. Yanzu ki tashi ki je, ga abincin ki can an kammala ki daure ki saka mu cikin ki wani abu. Zan tashi insha Allah. Da haka ta miƙe ta fita, ita kuma ta yi baya da kanta, ta koma ta kwanta tana mai ci gaba da aikin tunaninta. Tsaye take gaban madubi tana ƙare ma kanta kallo, ta kuma kasa gaskata irin canjin da take gani a tattare da ita cikin 'yan kwanakin nan. Bakar baya ce a jikin ta ƙirar Indiya wacce aka yi ma ado da zanen fulawa kalar ruwan gwal mai sheƙi. Bakin gilan abaya ta lullube kanta da shi, bayan ta tattara cikakken gashin kanta ta ɗaure a tsakiyar kan. Inda kuma ta yi naɗin cikin wani salo da ya ƙara fito da dogo fuskarta wacce haskenta ya ƙara dawowa a ɗan hutun da ta fara samu a gidansu. Bakin agogon fata ta ɗaura wanda aka rubuta MK Michael Kors a fuskar agogon. Ta sanya baƙaƙen sneakers a kafarta, sannan ta rataye ja da brown ɗin jakarta, ƙirar Channel. Ta ɗauki wayarta ta matsa gaban madubi, tana kallon yadda ta canja gaba ɗaya. Duk da cewa ba wata kwalliya ta tsaya ta yi wa fuskar ta ba. Murmushi ta saki tana jin wani yanayi a tattare da ita, ta juya ta fita zuwa ɗakin Goggo. Tsaye ta same ta tana ƙoƙarin buɗe wardrobe da alamar shirin wanka take yi. A haka ta isa suka gaisa, ta dube ta da fara'a da jin daɗin yanayin da ta ganta. Wai ba dai hakin shirya ba. Na gama komai Goggo, babba kawai zan gani in fita. Allah ya sa a yi asa, Allah ya bada rabo mai amfani. Amin amin. Ta juya tana kallon Rukayya da ke kwance akan gadon Goggo, sannan ta mata bankwana ta fita zuwa faɗin babba. San da hutawa babba, ina kwana? Alhamdulillah mamana, har kin fito kenan. Babba ya faɗa lokacin da ya miƙe daga shingiɗar da yi. Jikin shi sanye da jallabiya mai gajeren hannu, hannun shi na damar riƙe da casbaha, hakan ya nuna da lazumi yake yi. Na fito babba. Masha Allah. Amshi nan, mota na waje na sa ado direba ya fito da ita, an wanke an yi duk abin da ya dace. Ki kula da titi, Allah ya bada sa'a. Yayin maganar sa'ad da ya miƙa hannu saman stool ɗin da ke tsakanin kujerar da yake da wacce take gefe. Ya ɗauko makullin mota yana miƙa mata.
Kasa amsa ta yi, haka kuma kanta a ƙasa tana girgiza shi. Na gode baffana, amma bani da hannun da zan sa in amshi kyautar ka a halin yanzu. Ka yi haƙuri ka bani in saka muku da alherin da kuka yi wa rayuwata. Tun daga ranar da kuka haife ni har zuwa yau ba ku gajiya ba. Murmushin dattako baffa yi a zuciyarsa yana alfahari da canjin da yake gani tattare da 'yar tasa. Sai dai ba wannan bane zai sa ya hana ta morewa da kuma jin daɗin dukiyar da ya tara domin ita da mahaifiyarta. Kada ki damu mamana, a kulliyomin ina alfahari da ke, ina kuma mai yaba wa ƙwazonki wajen son ganin kin daɗaɗa mana. Amshi nan ki ga, wannan kyauta ce ta musamman daga gare ni, Allah ya miki albarka. Hannu biyu ta sa ta amsa, a karo guda idanunta suka ciko da ƙwalla. Tana ci gaba da rattaba ma baffa addu'o'i, ta miƙe ta fita. Bin bayan ta yi da kallo, alal haƙiƙa yana jin daɗin yadda take gudanar da rayuwarta a natsa yanzu. Yana matuƙar son yadda take girmama su, tana ba su wani matsayi na daban, take kuma sanya buƙatarsa a farko kafin tata. Ba dan ba, da sai ya ce gar da aka yi haka, tunda ko ba komai yanzu ummin shi ta zama mutum sak kamar kowa, yarinya mai ladabi da biyayya ga iyayenta. A nan kuma dabarar samo mata malamin addinin da zai ci gaba da koyar da ita ilimin addinin da ya faɗo masa. Ya yi murmushi tare da ci gaba da jan tasbihar da ke hannunsa. Bakar BMW M4 ta gani an faka a gab da ƙofar falon, sai ƙyalli take. A hankali ta kai duba ga nambar motar, ta gane nambar tsohuwar motar ta ce a jiki. A karo guda ta latsa kullun da ke hannunta, a take ta ji motar ta amsa kuwa, tare da nuna haske daga fitilun da suka ƙawata gabanta. Cikin jin daɗi ta shiga ta tada motar, Allah ya taimake ta automatic ce, amma ta san da manual ce ba za ta iya tuka ta kai tsaye ba. Yadda ta juya steering a take ta yi reverse, sai ya zama da tamkar bata kwashi wasu shekaru ba tare da ta yi tuki ba. Da reverse ta fita daga gate ɗin gidan, sannan ta juya ta hau titi sosai, ta murza motar ta fara tafiya hankalinta kwance. Titin FCE ta dosa, kasancewa can ne santa ɗinta. Cikin walwalar da ta rasa ko ta mecece, ta isa har gaban hall ɗin, ta yi parking sannan ta fito ta wuce ciki. Sun kwashi kusan awa uku kafin suka kammala komai saboda tsaikon network da aka rinka samu. Fitowa ta fara takawa zuwa inda ta yi parking, sai dai jikinta ya bata tamkar wani yana kallanta. Sai da ta isa gaban motar sannan ta juyo, cikin rashin sa'a ta sauke idanunta a kansa. Murmushi ya jefe ta da shi, hakan ya ƙara tabbatar mata da cewa shi ɗin ne ba wai mai kama da shi bane ba. Murmushi ita ma ta saki lokacin da ya iso gabanta, idanuwan shi a waje ina binta da kallon mamaki. Da gaske ke ce? Tabbas, ni ma ina ganin kamar kai kamar ba kai ba. Me ya kawo ka garin nan? Wallahi ni ne fa, kanwata na kawo jam. Saboda ɗaukar alhaki irin na mutanenmu, duk garuruwan da ke kusa da Maiduguri su rasa inda za su cillo ta sai Katsina. Tun jiya miki garin nan fa. Sai haƙuri ai, ina kwana ba mu gaisa ba. Wallahi fa, alhamdulillahi. Ya ke kan me zo da ke nan? Ina ka zaure da bebi? Na san ta yi wayo ko? Labari ne mai tsayi. Bebi ta girma har tana shirin shiga makaranta ma. Ya wurin su malam da hajiya? Kowa lafiya lau. Amma da Allah ya aka na ganki anan. Ka share kawai Faisal, ba abin da zan ce ya wuce. Alhamdulillah. Please ka bani namban malam da na hajiya, zan kira su insha Allah. Dama ina ta tunani a ina zan samu nambar su. Bai ƙara cewa komai ba, ya karanta mata nambobin, inda shi ma ya buƙaci tata. Da bashi suka yi bankwana ta shiga ta tafi. Sai dai ta bi zuciyar Faisal gwani tab da tunani kala da kala. A ciki ko har da wani bakon lamari da ya ziyarci zuciyarsa. A take fara addu'a Allah ya sa hasashen shi ya zama gaskiya. Bayan shekara ɗaya. A hankali ta dago tana ƙare mishi kallo. Ba fari bane, haka kuma ba za a saka shi a jerin baƙaƙe ba. Irin chocolate color ɗin ne masu wahalan samu. Sumar kanshi a cike take dam wacce ta kwanto ta gefen fuskar shi, ta saukar da wani saje mai asalin kyau da bala'in tsada. Kasancewa ba a fuskar kowanne namiji za ka ga irin shi ba. Yana da madaidaitan idanu masu haske da sheƙi gami da ɗaukar hankali. Haka kuma gashin gidansa da suka miƙe tsaye saman idansa sai suka ƙara mishi kwarjini, suka kuma ƙawata shi. Idan ta koma ta kan siffar jikin shi, tsayayyen namiji ne dogon gaske sai dai bai cika faɗi ba. Zubin jikin shi ya fi yanayi da zubin Fulani, irin dogayen nan masu kalar jikin 'yan hutu. Cik ta tsaye da idanunta kan labbansa wanda suka kasance jajaye daga ciki, yayin da baki ya zagaye su. Haka ya ƙara masantalar doguwar fuskarsa ado. Tabbas namiji ne ya zo da zuwan shi ta yadda ake son namiji ya zo. Domin a wannan ɗan lokacin da ta karance shi, bata hango makusa ko kaɗan a tattare da shi ba. Musamman ma idan ta duba da kyawawan ɗabi'u da halayen shi. Sai dai bata tunanin za ta iya amsa ta yadda ya zo mata da shi, kasancewar zuciya da ruhinta gaba ɗaya sun ta'allaka wurin son mutumin da ta haramta ma kanta soyayyar shi. Hakan yasa take jin ta yi ban kwana da soyayyar kowa a gaba ɗaya rayuwarta. Shekara guda ɗin nan da ta gabata, na yi ta ne cike da rashin nutsuwa da matuƙar tashin hankali. Na takura zuciyata, na wahalar da ita, na sanya ta cikin wani hali na tunani. Na bari har sai da lokaci ya sannan na dawo gare ki. Ba zan ɓoye miki ba, na kamu da wani zazzafan ciwo a tsakanin ƙirjina, wanda matuƙar baki taimaka wurin bani magani ba je, bana tunanin zan samu sauƙi ko kuma sassauci a tare da ni. Kai ta fara girgizawa, wasu zafafan hawaye da bata fahimci ko na menene ba suka yayyafo a idanuwanta na hagu. Ta kawar da kai ta goge su, sannan ta juya tana kallon shi. Bata san me take ji game da shi ba. Ta dai san ba so bane, sannan kuma ba za ta kira shi ba. Dan ko ba kuma bai cancanci da jefe shi da kalmar kiyayya ba. Duk da cewa ta so ta fahimci hakan, ta rana ta ƙarshe da suka rabu, amma bata zaton zai iya tunkarar ta da wannan gagarumin batun da ya so samu ta zuciya ba. Yanzu gashi nan ya ɗauke ta mayar da ita ruwa tsundum a soyayya kazuranta, wacce ta samu ta ɗallafa a ƙasan zuciyarta. Hawayen da take makalewa ne suka kasa tsayawa, hakan yasa suka gangaro a kumatunta. Ganin hakan ba karamin tsarga zuciyar SS yayi ba, da sauri ya miƙe ya isa inda take. Hannu yasa ya dafa kujerar da take zaune.
Kawar da kanta ta yi saboda kallon da yake mata ba za ta iya jure irin shi ba. Wataƙila za ki iya kira na mutum mai son kai, mace amana, ko kuma wanda bai san darajar abota ba. Idan kika yi min kallon ɗaya daga cikin waɗannan, haƙiƙa kin zalunce ni. Je ban zo wurinki da wata manufa ba, face alkhairi. Haka kuma ko ta wani irin hali, ba zan baƙanta zuciyar da zaki ara min ba. Zan riƙe ki da amana da gaskiya, zan kula da ke in baki kowane irin farin ciki a rayuwa. Mu ba yara bane, ballantana mu tsaya mana ɓata lokacin juna. Mun yi girman da za mu san irin yadda muke ji game da juna. Dan Allah idan ba kya so na kawai ki gaya min, na yi miki alƙawarin zan fahimta. Miƙewa ta da sauri tana ci gaba da girgiza kai, har tana bige hannun shi da ke kan kujerar da ta tashi. Bata iya furta komai ba, ta juya ta fita ƙofar baya ta wuce ciki. Cikin sa'a babu kowa a falon, da ɗakin da ta faɗa, ta mai da ƙofa ta rufe. Sannan ta zube akan gado, a take ta rika kuka mara sauti, mai tsananin zafi. Alal haƙiƙa ko a duniyar fim ta ga namiji ya furta mace kalmar su, ba kowa take tunawa ba illa ka zaure. Haka zalika yanzu da Sigiri ya furta mata kalmar yana son ta, babu abin da ke yawo a cikin kanta bayan ranar da Sadam ya furta mata kalmar su a gare ta. Ya za ta yi da soyayyar mutumin da ya wulakanta ta, ya wulakanta gudan jininta? Ya kuma za ta yi da SS da ya bujiro mata da tashi soyayyar, a matsayin shi na mutumin da ya taimaka wajen samuwar ‘yancinta? Mutumin da ya mata halaccin da ba kowa bane zai iya yin irin shi, a wannan duniya tamu da taimako ya zama abu mai matuƙar wahala. Ya Allah, kai ne gatana, ba ni kuma da wani zaɓi face wanda kai min. Ya Allah ka warware min matsalolin da suka addabi rayuwata. Ta ƙara shi da kuka mai sauti, a daidai lokacin da wayarta da ke juna a jikin caji ta ɗauki ruri alamar taksi ya shigo. Da za ki san yadda kukanki ke wahalar da zuciyata, na tabbatar da kin daina zubar da hawayenki har abada. Ba zan takura miki so ni ba, ina so dai kawai ki sani ina matuƙar ƙaunarki. Sai da safe, SS. Wani abu ta ji ya tsirga tsakiyar kanta, a karo guda ya ci gaba da yawo a cikin jinin jikinta. Bata ankara ba, kiran wani sabuwar namba ya shigo mata, sai dai Hauwa ta gama ringi bata damu da ta ɗaga ba. Kiran ne ya ƙara shigowa a karo na biyu, hakan ya sa ta shafe hawayenta, sannan ta ɗaga wayar ta ɗora a kunne. Muryar Faisal da ta ji ne ya sa ta ɗan ɓata rai, a karo guda tana mamakin mutum irin shi. Wato dan ya ga ta daina ɗaukan wancan lambar tasa, shine ya bijiro kiranta ta wannan sabuwar lambar. Ina jin ka, ta bashi amsar tambayar da ya cewa kina ji na kuwa? Ina ta kira baki ɗaga ba, sannan malam ya ce min kun yi waya. Hakan na nufin tawaye ce baki ɗauka ko? Haba Faisal, me yasa ba za ka fahimci abin da nake kwatanta maka ba? Kai kanka ka san wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa. Sannan kuma wallahi ba abin da ke gabana kenan ba. Kuma sanin kanka ne ko aure zan yi babu dalilin da zai sa in faɗa mu saurayi wanda bai taɓa aure ba. Ka yi haƙuri mu ban magana nan dan Allah. Amma ba haramun bane ai, idan kika lura ma sunna ce mai ƙwari. Dan haka ki ƙara nazarin magana ta. Insha Allah ina nan zuwa gobe da safe. What? Dan Allah ina roƙonka kada ka ba kanka wahala. Wallahi abin da kake nema aure na ba zai taɓa samuwa ba Faisal. Ka yi haƙuri mu ci gaba da zumunci kawai. Ba zan iya baje, domin ko ta ranar da na ganki na kasa samun sukuni a zuciyata. A lokacin da kuka yi waya da malam kika sanar mishi labarin rabo ku daga zaure, ina zaune a wurin. Mutum daga nan na ci alwashin sai na mallaki ki ko ta wani irin hali. Bakin da ta cika da iska ta barzar, wannan wani irin abu ne ke shirin faruwa da ita. A duk mutanen duniya a rasa kowa sai SS da kuma Faisal Gwani, mutanen da suka fi kowa kusanci daga zaure. Hakan na nufin dama munafunta shi suke yi kenan. Kin ji me nace ba? Ina nan tafi insha Allah. Ki kula min da kanki. Ya kashe wayar, sai ta tsinci kanta da bin wayar da kallo. Abin ma mamaki ya rinka bata, ta wani bangare kuma yana bata dariya. Me mutane suke son mayar da ita? Tambayar da taimakanta kenan. Amma bata san ina za ta samu amsar ba. Da shirin da ta fito hannunta sagale da jaka da makullin motarta, inda gugu da Ruqayya ke zaune ta isa. A gefe ta zauna ita ma da murmushi a fuskokinsu, yayin da Ruqayya ta isa da sauri ta fada jikinta. Mami ina zaki je? Tare da ke zamu je ai, so bana son surutu idan mun je zaki gani. Murna ta fara yi, sannan je ta juya tana kallon gugu. Zan je gidan su Mimi, insha Allah ba za mu dade ba za mu dawo. Kai amma kin kyauta ummi. Haka ake son mutum ya zama mai gyara kuskuren shi a duk lokacin da ya fahimci hakan. Allah ya tsare, a gaishe min da Hajiya. Amin za su ji insha Allah. Ta mike suka fito hannunta rike da na Ruqayya. Ta bude mota ta saka ta dora mata seat belt, sannan ta zagaya ta shiga, ta tada mota suka tafi. Cikin mintuna 15 ta isa gidan, ta fito ta zagaya ta fito da Ruqayya tare da kama hannunta. Ta rufe mota sannan suka sanya kai zuwa ciki. Hajiya suka tare zaune a falon, ta karasa suka gaisa. Sai dai yanayin kallon da mata ke mata na alamar sani ne, amma ga dukkan alamu ta manta inda ta san fuskar ta. Jamila ce Hajiya. Mimi na nan kuwa? Haba, ko da na ji. Ni fa ina yi miki kallon sani, amma na kasa tunawa. Ina kika samu ƴar budurwa? Zo ta honan mu gaisa. Ta karasa magana tana miƙa mu Ruqayya hannu, amma ta makale ka faɗa ta matsa. Ta ƙara makale hannun maminta. Murmushi kawai je ta yi, bata iya cewa komai ba, illa Ruqayya da ta kalla tana cewa, "Ki je Hajiya na kiranki." Dagowar da za ta yi kwatsam ta sauke idanuwanta akan Mimi, wacce bata san lokacin da ta fito ba, har ta tsaya tana kallanta. "Je," ta faɗa idanuwanta a waje, sai a lokacin Hajiya ta juya. Kin ga ashe tana kusa ma, ku shiga ciki mana. Miƙewa suka yi suna bin bayan Mimi, a nan suka fara kallon kallo, a ƙarshe Mimi ta isa ta rungume je. Take suka fara hawaye, suka yi mai isarsa suka gama, sannan suka zauna suka fara hira yaushe gamo. Labarin duniya da na rayuwa suka tsunduma sosai,
Mimi ta bayyana mata halin da ta shiga bayan ta samu labarin tafiyarsa da Sadam, yayin da ita ma ta labarta mata yadda rayuwa ta kasance mata bayan ta bar gida. Wani sabon babin kukan suka buɗe, da kyar suka tsagaita, Mimi ta kamo Rukayya tana cewa, "Rabon wannan kyakkyawar ƴar tamu ce, ga ta nan kamar ta sak da kazauri, hatta idanun bata bari ba." Au, wato har yanzu baki manta da shi ba ko? Ko dai har yanzu baki daina san nashi ba? A haba, Mimi ta faɗa a takaice. A karo guda suka sa dariya, a daidai lokacin da wayar da ke ajiye a gefe ta fara ruri. Faisal Gwani shine sunan da ya bayyana akan screen din wayar tata. Idanta a waje, ba dai da gaskiya yaran nan yana Katsina ba. Kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗauka ta ɗora wayar a kunnenta tare da faɗin, "Hello? Yes dear, gana cikin Katsina ban san ina zan dosa ba." Lalle kai din nan, amma ya muka da kai don Allah. Batun ya muka duk bai taso ba, na riga na zo. Kawai ki min text din address. Ni ba na gida wallahi, kuma ba yanzu zan koma ba. So ka jira ni idan na koma zan gaya ma. Habaji, Annabi ya ce mu daraja bakon mu ba. Me yasa ba za ki turo min da address din inda kike in zo ba? Tunda dama dai ganin naki ne ya zo da ni garin. Shikenan zan turo maka. Ta kashe wayar ta juya tana kallon Mimi da ta zira mata ido. Saukar da wayar ta yi tare da juya idanta, ta langabar da kai da alamar kin ga wani dan wahala ko? Dariya Mimi ta yi, kina nan dai da halin gije. Well, bari in canka. Ido ta fito da shi waje. Ki canki me? Da Allah ki bari yarinya. Yarinya kika ce? Eh mana, da me ce? Ina wuce nan, ko dan kin ga kin ajiye Rukayya yake kira na yarinya. Murmushi kawai ta yi, lokaci guda ta tura wa Faisal address din gidan su Mimi, sannan ta dawo da hankalin ta gare ta. Ta shike shirya please, akwai wanda zai zo ganin ki. Gani na, waye shi? Da Allah ki tashi, na ga baki da buri a rayuwa wanda ya wuce miki boko. To ni zan haɗa ki da Mr. Right. Waya ta shike shirya. Dakata, wai yaushe ke koyi manyanci haka? Kina wani abu kamar babban mata. Idan ma baki sani baki sani, soyayya ba ta gaba na wallahi. Saboda ki rasa wanda yake so ko? Na gudan miki da masoyi ko? Da Allah ke bari mana, ko lokacin ma yarinta ce kawai wallahi sai daga baya na dinga dariya abin. Kuma yanzu da kika faɗa min yadda zaman ku ya kaya da halayen shi, sai na ji na ƙara tsanan shi wallahi. Ba dan ya haɗa jini da baby na ba ma da sai na mishi rashin mutunci mai license. Kallon ta je ta yi, ta kuma gaskata abin da take faɗa. Bata ce kuma bata dan yi murmushi a karo guda ta ce, "Wai ki tashi ki shirya dai, saboda na tabbatar da cewa zaki so gayan da na kawo miki." Da gaske, amma ki faɗa min yanayin shi. Ya yake ya haɗu? Yana da ɗaukar hankali? Kyakkyawa ne? Ko ya yake? Da zuwan shi ya zo baby girl, na san za ku dace irin wanda yake so ne. Allah ya sa. Ta yi magana da murmushi a bakinta, sannan ta miƙe ta zaunar da Rukayya inda ta tashi, ta faɗa toilet. Cikin mintuna da ba su wuce 20 ba, wayar Faisal ta shigo maje. Bayan ta ɗauka ya shaida mata zuwan shi unguwar. Daga nan ta ƙara kwatanta mishi a ƙofar gidan su Mimi. Suna kashe wayar Mimi ta fito cikin pink ɗin a baya. Yanayinta sosai ya bayyana da kalar gayinta. Haka zalika duk wanda ya dube ta zai gane ta sha boko yadda ya kamata. Ɗakinta ta shigar da Rukayya, ta haɗa ta da chocolate da teddy ɗin da ke ajiye a saman gadonta. Sannan suka fita zuwa wurin Faisal. A waje gidan suka same shi tsaye jikin mota ya haɗa hannayen shi ya rungume, yayin da ya baza idanunsa ga kofar fitowa daga gidan. Mimi ce a gaba, je na rufa mata baya. Hakan yasa ko da ya dago sai ya sauke idansa akan kyakkyawar budurwar da ke tsaye a gaban shi. Bata damu da kallon da ya bita da shi ba, a haka suka iso inda yake. Suka dan gaisa sama-sama sannan suka yi mishi iso zuwa cikin gidan. A falon abban su Mimi aka sauke shi, ta wuce ta kawo mishi ruwa da abubuwan motsa baki, sannan ta koma kujerar da ke gefen je ta zauna tana latsa wayar da ke hannunta. Sai da ya ɗauki ruwan da ta tsaya mishi a kofi ya kai bakinsa, je ta kalle shi da murmushi. Ga ƙawata barista Mimi Hussein. Kofin hannunsa ya ajiye juya yana kallanta. Je ma kallanta ta yi tana nuna inda yake zaune. Ga Faisal Gwani. Na yi farin ciki da ganin ki barista. Ya yi saurin faɗa. Hakan ya sa ta ɗago da murmushinta, ni ma haka. Ina son magana da ke please. Faisal ya faɗa yana kallon je lokacin da ta miƙe tana shirin barin gurin. Dan Allah kai haƙuri, iya abin da zan iya maka kenan Faisal. Wannan babbar ƙawata ce, saboda haka ka kula da ita sosai da sosai. Bai iya cewa komai ba, illa ido da ya bita da shi. Ta juya inda Mimi ke zaune. Bari shiga wurin Hajiya. Oke shikenan sai na shigo. Ɗakin Mimi ta koma ta kwanta a rigingine, tana kallon yadda fankar da ke makale a jikin silin ɗin ɗakin take juyawa. Sai dai a zahiri ba wannan bane abin da ya addabi zuciyarta. Tunanin ta inda za ta bullo ma SS yanzu shine damuwarta. Ba tare da ta samu mafita ba, wayarta da ke cikin hannunta ta fara ruri. Hakan ne ya dawo da ita daga duniyar tunaninta. Ta dago da wayar tana kallon screen ɗin. Da ɗan sauri ta ɗaga ta ɗora a kunnenta tare da sallama. Muna gidan har yanzu. Oke ga nan zuwa yanzu insha Allah. Ta kashe wayar ta juya tana kallon Rukayya da hankalinta gaba ɗaya tafi wajen wasan da take yi. Baby tashi mu je gida kin ji? Gogona nema na yanzu nan. Babu gaddama ta ajiye tedin da ke hannunta ta miƙe ta iso wurinta. Tana tsaye tana gyara gyalan a bayarta. Ta ɗauki jaka da ɗan makullinta suka fita suka yi mahajjiya sallama suka wuce ba tare da ta shiga wurin su Mimi ba. Ko da suka shigo harabar gidan bata kawo komai a ranta ba duk da bakin motoci da ta gani girki a cikin gidan. Haka ta gyara fakin ta fito hannunta cikin na Rukayya suka sanya kai zuwa ciki. Falon baki shine a farko kafin ka mika wani dogon korido da zai sada ka da sauran sassa na gidan. Ga mamakinta sai ta tarar da takalman maza a kofar shiga kusan guda 5. A take kuma ta ji gabanta yayi wata mummunar faduwa. Bata yi kasa a gwiwa ba ta tura kanta ciki a hankali. Zaune yake a kujerar da ke kallon kofar shigowa.
Ganin mutumin da bata yi zato ba ya sa wayar da ke hannunta ta sumbule ta faɗi ƙasa. Hakan kuma ne ya jawo hankalin sauran jama'ar da ke wurin. Bata damu da yanayin da zuciyarta ta shiga ba na tsananta wurin bugawa. Ta duka a hankali ta ɗauki wayarta, ta ɗago da fuskar ta a ɗaure tamkar bata taɓa dariya a duniya ba. Hannun Rukayya ta ƙara matsewa a nata, ta juya da sauri tana shirin komawa da baya. Je, ya kira ta da sarƙaƙƙiyar muryarsa. Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Hakan ya sa Rukayya juyawa ta kai kallonta inda ta ji maganar ta fito. Kuka ta saka mai ƙarfi tare da tura ƙafafuwanta tsakankanin ƙafafuwan maminta. Ga dukkan alamu hakan ba zai rasa nasaba da fuskar Salam da ta kalla ba. Alhamdulillah. Ku yi haƙuri a tsakar gida mu kwana a nan, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 20. Ku ci gaba da haƙuri da ni, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.